haba excellency, haba Abdullah Amdas, ca nake kana da hankali, ca nake kana da tunani, ca nake kai manazarci ne na gaske kafin ka furta magana ka kan tauna. Haba na lura fa a Kannywood duk wanda kaga ya shigo yana ma masana'anta yarfe shi gurbatacce ne akan kanshi, abinda yake aikatawa kullun shi yake tunanin wasu suna aikatawa. Babu masana'antar da babu gurbatattu mun sani, because Allah ne da kanshi yace ya kharijul hayy minal mayyit wa yakhrijul mayyit minal hayy. Allah yana fitar da matacce daga rayuwa. Duk taron mutanen kirkin da aka samu sai an samu wani mai wata jarabta wanda ba mutumin kirki bane ba. Ka je kana ta cewa ana kaza yanzu kuma da za a zo a rike ka a ce ka bayyana ƴan luwadin da ke cikin industry, ko ka bayyana ƴan madugon da kake magana a cikin industry, ko ka bayyana kawalan da ke cikin industry din, ba za ka iya bayyana ba. A waƙoƙinka ban ga mawaƙin da ke neman suna da batsa ba ma irin ka. Su balbela malam na gajere ka iya allura baby menene duk cikin wannan waƙoƙin naka ba abin da ke cikin su sai batsa ce tsagwaranta. Amma ka fito kana ɓata wasu, kana ƙoƙarin nuna kai na kirki ne, me yasa baka faɗi laifuffukan kai da kake aikata ba? Shi yasa matsalar wanda mace ta kawo industry kenan fa. Yar mama ce ta kawo ka industry wajen Usaini Danko around 2008-2009 I think, shekarar da ka zo industry kenan. Shi yasa duk wanda ya fito a ƙaramin gida a industry shi ke zuwa ya ta maganganun banza yana ɓata sunan wasu. Mace ce ta kawo ka industry hannun Usaini Danko. Ina ga Usaini Danko bai maka mu'awwali na industry bane ba. Ina ga shi din da kai zama da shi shine kake so ka ce mutumin banza ne ba mutumin kirki ba, because a hannun shi ka zo. Kila da ya nuna maka falala da daraja da kima da ke cikin masana'antar da kiman zaka faɗa da kaji. Sannan kai abinda sita take maka, take wahala ka, kake bibiyar ta, kake martaba ta kamar Allah bautar ka, shi kake tunanin kowa na yi. Idan kai ba mutumin banza bane ba, ai sita kuma karatun me kake koya mata? Nace me kake koya ma sita? Me kake ma sita? Kana maganan banza. Duk wanda mace ta goye shi a industry yafi irin wannan abin. Ku ƴaƴan mata ne a industry, shi yasa dole mu hakuri da duk maganganun da za ku faɗa. Mu ba kai saka bata mana goban mu ba. Muna da ra'ayin industry kuma muna son ci gaban industry, because industry Kannywood da kake gani tana ɗaya daga cikin industry da ta rage ma gwamnati yawan marasa aikin yi. Because a industry Hausa akwai mutum sama da akalla 10,000 wanda suke samun rufin asiri, suke rufe ma danginsu asiri, kuma duka wa'annan mutum 10,000 mutanen kirki ne, domin industry tana da sama da mutum 100,000. To akalla mutum 10,000 za a same su mutanen kirki ne wanda suna sana'a ne don rufa ma kansu asiri, su rufa mana tare da su asiri. Ka fito ka yi maganganun banza, ka ɓata, ka damarmara su. Likitoci nawa ne mun san likitoci ne, amma kuma suna abortion, suna waye, suna sai da fat ɗin ɗan adam. Sun fi ka taɓa jin wani likita ya fito ya yi wasu maganganu ya ce mu ɗan kaza dai. Malamai nawa ake kama su a islamiyoyi sun mayan mata ciki, wani ma malamin za a kama shi ya yi luwaɗi da wani. Ka taɓa jin wani malami ya fito ya ce ai a cikin malaman mu kaza muke yi, sai dai addu'a Allah shi zuwa annan mutanen. Mostly mutane fasikai sun fi mummunan zato akan mutane. Mutanen kirki kuma suna kyautata zato akan mutane. Kullum in za su faɗi magana sai su faɗi alkhairi akan waɗannan mutanen. Amdas, ba kai daidai ba. Ka ce kai ɗalibin ilimi ne amma baka da luka, baka iya tsaita kalamai ba. Wai a yi haƙuri da kai, ni haka nake, baka da mana kenan? A'a da Allah, ba mu ce baka faɗi gaskiya ba. In ka faɗi gaskiya mu ma mun sani Allah na fitar da matacce daga raye, amma sai kai ma nagarin adalci. Baka faɗa alkhairin mu ba, sharri kawai ka faɗa, sharrin industry kawai ka faɗa, kuma hakan ba daidai ba ne. Da a ce ka faɗi alkhairan industry kafin ka faɗi sharri